Jaye? Yalla wai. Zauna. To, ni zan tafi gurin aiki. To, saboda haka duk abin da madan ta ce a mata, a mata shi kawai. Ke komai? Ko menene? In ka sake na dawo, na ji madan ta ce ka mutu wani abu ba kai ba. Ni da kai a gidan nan. Kin sha duk abin Duk abin da take bukata. ya mishi Duk abin da take bukata kawai ka mata. Ka gane ai? shikenan. Yawwa, kar ka sake baka saba mata ba. A yalla bai. Kar ka sake ka saba mata. Insha Allah. Kana ji ka ji ne? Ka ji sosai yalla bai. Yawwa. Je ka ci gaba da aikin To ka. yalla bai nagode. Hai ka dawo. Kenan ka dawo lafiya. Allah ya tsare Allah ya kare. Jaye, wai ina kake ne tun ɗazu ina ta kiran ka. Hai ajiya gani. To yanzu mu shiga daga ciki zaka mun wani aiki. Hai tun da na zo gidan nan ba taɓa shiga cikin ɗakin ka ba, ka sai shiga ciki. Haradu Allah ba zan iya shiga cikin ɗakin ka ba. Oke ba za ka shiga cikin ɗakin nan kafin miji na ya tafi baka ji abin da ya ce maka bane? Kar ka sake baka saba mata ba. A yalla bai. Kar ka sake ka saba mata. Zaka mun. Salamu alaikum. Bugan kawai. Bari me za ka ɗauko sai ka ɗauko. Takardu na manta da su a ciki. Ai na ga ba yanzu kake dawowa ba kuma na ga yanzu. Na manta da takardu ne, yanzu na son ce dauki takardu a. Ana jira na a gurin aiki ba. A'a yanzu baran ɗauko maka kawai. Wai ma ina ma ja aiki ne ma tukuna. Jaye. Jaye. Hai, na shi mashi. Ba zan shiga ɗakin shi ba. Ya jama mu. Hai. Hande en boni. Kami tumbata hore hande oto nangia mi oto rinde. Kai. Wayo Allah.